Umar Hashim zai dan samu hutu kafin ya fito ya ci gaba da aiki kamar yadda ya saba. Ka saka mun waka single sare. Kar ku manta muna tare da Umar Hashim a cikin wannan gida. Domin jin dadin ku masoya a daidai wannan lokaci. Umar Hashim zai shiga ya dan huta kafin a yi wata gudu. Na gaba ya kare wa na baya dan Allah dan Annabi a yi hakuri. A dan buɗa a yi hakuri a buɗa. Ka kare wa na baya idan ka yi gaba ka kare wa na bayan ka a yi hakuri da Allah. Allah,
da sanyi Na mai da. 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 Na mai da.
da Allah duk wanda ba shi da rigar kamfani a jikin sa ya hakuri ya koma kasa ayi hakuri dan Allah dan annabi zamu kara wa jahar mun na yau waka guda daya idan mun gama kuma zamu bude hanyar tambayoyi ga masoya tunda dai ga gaban jahar mun a wannan guri wato Umar Hashim yazo idan ya kara waka guda daya zamu bude hanyar tambayoyi mutum uku zuwa mutum hudu uku maza uku mata insha Allah Ahmad Sadije ina waka mu ta gaba How do you do? Wannan video? Ki je YouTube ki kada ki dauka. Ki je YouTube channel ki dauka. Na sai sha YouTube. Mun ba ta da data. Bakori TV. A za ta samu data mun a cewa. Ke ya zaki rasa data kina ne bige. Dole. A ba zaki rasa data. Da Allah ko kai mana. Ina so mun tsini da Allah. Ina so mun tsini. Hey!